To alhamdulillah jama'a a manya-manyan har-haren da jamhuriyar musulunci ta kwana tana musu lugudan wuta da sabon makamanta wanda jiya ne karo na farko ta yi amfani da shi wato sijin kenan. To an yi a dalilin har-haren nan an samu jamhuriyar musulunci ta samu nasarar kashe hafsar sojojin kasar mamaya wanda a jiya a su kansu jaridar kasar mamayin suka fito suka tabbatar da cewa ya mutu. Wato jiya har-haren da jamhuriyar musulunci ta kai ne a manya-manyan gurare na maboyan manya-manyan sojojin kasar mamaya da kuma manya-manyan jami'an jigajigan gwamnatin kasar mamaya wanda su kansu dai wannan sun riga sun fito da mutuwar wannan ne, amma ana da yakinin cewa waɗanda suka mutu sun fi haka. Wato jamhuriyar musulunci yanzu jijiyar take yankewa, wato manya-manyan sojojin da duk wani babba yau aka kashe wani suna ɗaura shi to shi ma za su bibiye shi. Jiya sun yi musu ɓanna sosai, ba karamar ɓanna suka musu ba, sun kashe musu manya-manyan jigajigan gwamnatinsu. Shi yasa ma za ga kasar mamaya a yanzu tana neman taimakon kasashe ne akan a zo a taimaka mata, ba wai a taimaka mata wajen yakar Iran ba fa, a taimaka mata wajen yadda za a yi sulhu tsaye da wannan yakin, musamman har da kasar Amerika. Yanzu kuma jamhuriyar musulunci ta ce yanzu ta fara, ba za fa ta daina ba sai ta cin magaci, sai sun fito sun tabbatar da mutuwar Netanyahu ko da za a daina. To jeje Sijin ya buga aiki, kuma a yanzu haka akwai wani kayan aiki da yake kokarin tasowa. Ku jira karfe 12 nan za ku ji mu, saboda haka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Wai jama'a, kun san irin hare-haren da yake sauka a Tel Aviv a cikin daren nan? Kuma kun san irin makamin da aka yi amfani da shi a yau? Yau ko makami ne wanda aka samu sunan shi daga cikin ayar Qur'ani, wato sijjin. Yau fa sijjin ne yake aiki a manya-manyan biranen Tel Aviv. Wato yau suna saukan bamabamai ne, suna jin saukan duwatsu ne, wato na sijjin. Wato yau dai dakarun musulunci sun canja musu kuma fiye da na jiya. Jama'a, wannan saukan makaman da kuke gani fa a yanzu nan cikin daren ne yake faruwa, wanda Tel Aviv take karban nata, kuma Aifa ma take karban nata, kuma ba komai ne sila ba, wannan hatsabibin makamin ne mai suna sijjin. Yau dai sijjin yana nan yana ta saukan musu wawamai ta ko ta ina ba kakkautawa, saukan suke ji, wato sai dai su dirasa ba za su ga zuwansa ba. Wato sijjin dai wani hatsabibin makami ne mai tafiyar walƙiya so 20, walƙiya da zaka ganta walak to so 20, idan nace maka to mai tafiyar ya haske kawai walƙiya. To yau shine aka yi amfani da shi, ba bai da ƙara kuma ba za ka ji zuwansa ba, sai dai ka ji saukansa. Yau Tel Aviv ko ina abin da yake sauka kenan, sun ma haƙura ma da maganar canjawa, an canja musu makamai. Hakan ya biyo baya ne bayan Sayyid Mustapha Khomeini ya fito da a cikin gaggawa ya ce a canja makamai a cikin daren nan, saboda yanda yake gani suna matsawa, shine shi kuma yake matsa musu, yake kuma canja musu da makamin da yake rikitar da su, kuma idan ya seta sai ya kai hari. Kuma sannan ina muku bai albishir cewa ba wai Tel Aviv da Aifa ce kadai take samun wannan garabasa ta wannan hatsabibin makamin mai suna sijjin ba, da kuma base na kasar American da kuma na yankin Middle East wanda ake amfani da su ake kai musu hare-hare. Yau an canja musu da hatsabibin makamin da ba sa ganin sa, kuma ba abin da yake tare shi, wato sijjin kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, suna matsawa su kuma suna canjawa, suna ƙara matsawa wajen kai musu hare-hare, su kuma suna ƙara matsa musu wajen maida musu da martani daidai da yaran da suke ji. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana